azumi ko a ƴan kwasan ne ma dan tunatar dangane da shi wannan azumi to shi wannan wata na al-Muharram a dunkule yana cikin watanni guda hudu masu alfarma wanda Allah madaukakin sarki da kansa ya tabbatar da guda hudun nan masu alfarma ne inna iddat ash-shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حر الله شيء عدد شكرا وعدد وتنني أورن الله ترى أن الله على شيء سما دكسا وتشر إيش يعني كي بدا وقولوا ما سأل فرمان كذا القرآن يا تبت تكينا وتنني ودسنا ده الفرما ودا تقصوني بس شيء كيم أشهر الحرم بقى سيما ذا لا يفسر وانا آية حديث أبي بكر أهود بس تهاجم بنقانا يجي السنة في 12 شهر وتتنا شكرا على وتشاب يجي منها أربعة الحرم تكي أقوب له أهود مساء الفرما يجي ثلاثة متواليات بداوك أجيرسك سوني ذو القعدة ذو الحجة سنة المحرم سنة زيجي بيكم دبن يكشين رجب مضر الذي بين جمادى وشعبان shine Rajab na Mudhar wanda ke tsakanin Jumada Tsani da kuma watan Sha'ban to wannan wata na Rajab kaga yana cikin wannan wata na Muharram yana cikin watanni masu alfarma in an ce wata mai alfarma ne to haramun ne keta alfarmar Allah da saban Allah a ciki duk da cewa sauran watannin haramun ne amma alfarmar watan ya sanya keta alfarmar Allah a cikin su haramcin yafi karfi kenan za a kama mutum kamun zai fi tsanani kamar yadda kuma idan mutum ya yi aiki na kwarai ladan shi ma zai zama na musamman sannan kaga kenan wannan wata a dunkule yana cikin watanni masu daraja sannan abu na biyu wata ne na yawaita yin azumi da ma na nafila manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin muslim hadisin abu huraira yana cewa afdalu siyami ba'da ramadan shahrun la al-muharram mafificin azumi bayan na watan ramadana shine azumi a watan Allah al-Muharram wannan wata malamai suka ce annabi kenan yana yawaita azumi a wannan wata sai dai manzo Allah bai azumce shi gaba ɗaya ba saboda kamar da Aisha ta ce manzo Allah bai taba cika wata guda na azumi tar ba shi ramadana babu kuma wani wata da yake yawaita azumi sama da Sha'ban saboda kenan ba ka da dama ka azumci wannan wata na Muharram gaba daya sai dai kana iya azumta wasu kwanaki cikin sa a dunkule to kuma sai ya zamana a ciki kuma akwai wasu kwanaki waɗanda su kuma suna da wata daraja ta musamman na farko tasu'a ranar 9 ga wata na biyu ashura ranar 10 ga wata tasu'a ana so a yi shi a hada da ashura saboda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nufin zai yi tasu'a Allah bai bashi iko yayi ba Allah ya karbi rayuwarsa kuma ya azumci ashura kuma ashura za mu ga abu ne wanda har Qurayshawa suna yi yana cikin burbushin abin da suka gada daga annabi Ibrahim hadisin sahihaini na Aisha tana cewa ranar ashura Qurayshawa suna azumtarsa tun a jahiliya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya azumce shi haka nan da manzon Allah ya hijira ya tadda Qurayshawa ya tadda mutanen Madina da Yahudawan Madina suna yin Ashura sai tambaye su suka ce ai ranar Ashura rana ce da Allah ya tseratar da Annabi Musa kuma a ranar Allah ya halaka Fir'auna da mutanansa sai maza ne ce na hannu a haƙƙu bi Musa minku ai mu ne muka fi ku cancanta da Annabi Musa sai maza ne ya azumce shi har Rubai take cewa a wannan rana ta Ashura maza ne ya tuna mai shela yana shela cikin Madina wanda ya farka bai ci komai bai kame ya daura niyya wanda ma ya ci abinci ya kame sai aka ci gaba da yin azumi na wannan Ashura din kai ya zama ma wasu malamai suka ce wajibi ne bayan hijira kamun a shar'anta Ramadan bayan shar'anta Ramadan ne sannan Ashura ya dawo sunna saboda haka kenan ana so a yi
wannan azumi saboda wannan daraja. To shi tasu'a ana so a hada da Ashura ne dan a saba mai Yahudawa. Domin hadisin Abdullahi dan Abbas da Muslim ya rawaito manzo Allah ya ce idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa za mu azumci tara ga wata. Saboda yana so ya saba mai Yahudu. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan shekara ta zagayo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya rayuwa. Sallai karbi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a wannan shekarar sai zaman Allah ya karbi rayuwar manzon Allah ya rasu a watan Rabi'ul Awwal a farkon shekara ta 11 saboda kace ya zama bai ba amma yace in Allah ya kai zan yi kaga ya wai musunna ga al'ummar su kenan shi sai ake so a yi tara ga wata sannan a yi ne a yi 10 ga wata na fatan gani a shi na ranar Ashura akwai wata falala ta musamman hadisin Abu Qatada shi ma Imam Muslim ya rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an masa tambaya dangane da azumin Ashura yace yukaffiru sanatal madiya yana kankare zulubin shekarar da ta gabata mana wacce shekara da ta wuce yanzu ka shigo sabuwar shekara a dangane da yin wannan azumi muna iya cewa akwai sura 2 zuwa 3 sura ta farko da ta fi daraja shine ka azumci tasu'a gobe kenan da kuma ashura jibi malamai suke cewa bai da Imam Shafi yace saboda annabi yayi ashura kuma yayi nufur zai yi tasu'a saboda ka ana so ka yi wannan wannan shine fa kowanne daraja sai sifa ta biyu ko ka yi ashura shi kadai saboda wancan hadisi na Abu Qatada shi ma yin sai yana kankare zulubin shekarar da ta gabata to akwai sifa ta uku shine in baka yi tasu'a da ashura ba kana iya yin ashura 10 ga wata da kuma 11 ga wata to wannan hadisi ne akwai magana kan sanadin sa Imam al-Baihaqi ya rawaito shi cikin Shu'abul Iman da wasu daga cikin malaman hadisi sai dai wasu cikin malaman hadisi na cewa hadisin yana da matsala a sanadin sa waɗannan su ne bana abin da ya kamata saboda haka kenan ranar ashura rana ce ta ibada Ash-Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ba a sunnanta wani abu a wannan ranar ba in ba azumi ba saboda haka ba a ce kai wani biki ba ko wani akwai abubuwa da ake na bid'o'i daga ciki akwai wayal wata wa iyali in shi ne cika cikin akwai hadisi da suke kawo wai man wasa'a ala iyali yawm ashura wasa'ahu Allahu fi sanatihi wai duk wanda ya lota iyali a wannan shekara to a wannan rana a wannan shekara gaba ɗaya Allah zai lota masa wannan hadisin bai da asali Imam Ibn al-Jawzi ya kawo cikin ilal mutanahiya fil hadith al-wahiya ina jin Shawkani ya kawo cikin al-fawaid al-majmu'a fil hadith al-mawdu'a bai da asali saboda babu wanda yace wai sai ka cika cikin ka kasa koshi ka kasa nishi in baka cika ba za a cika ma da wuta ba haka bane hasali cika cikin ma ya haramu domin karanta annabi manzala hadisin Tirmidhi ma mala abnu adam wi'an sharran min batnihi dan adam bai taba cika jaka mafi sharri ba sama da cikinsa yace ƴan lomomi sun shi dan adam in ya zama babu makawa kashi ɗaya ci abinci kashi ɗaya sha abin sha kashi ɗaya bari ya numfashi na biyu akwai alkuhul kwalli suna ce masa wato yin kwallon ashura shi ma suna rawaito hadisi wai manik ta halabil ismid wai wanda ya sa kwallon ismid a wannan ranar ta ashura to wai idansa ba zai haɗu da yanar ido ko irin wannan gani garara garara ba shi wannan hadisin bai da asali maudu'i ne ina fatan gani saboda haka babu wannan sannan akwai buhur yawma ashura wai tiraran ashura rana ashura sai ka kunna tiraran wuta wasu guraren ma har kunnawa ake ana da garwashi ana yawo layi layi da shi
an bambanta ba ibnu alhaji ya haka yato cikin madkhal cewa ya gani a magharibul arabi ana yawo layi layi da shi ana wato yawo da wannan turaran wai shi ma wanda yayi wannan yana da wani lada na musamman shi ma wannan baya da asali abu na gaba shine wasu suna mai da ranar ranar biki wasu su kuma su mai da ranar ranar bakin ciki duka bid'a ce su shi'a rafida alaihim min allah ma yastahiqun su wai sai suka ce ranar aka kashe imam husain radiyallahu anhu saboda haka sai suka mai da ranar ranar bakin ciki su sa bakakken kaya wasu su ta dukan kansu da sarka wasu dinga kartan naman jikinsu da wuka wasu su taka wuta wasu ma su kawo ƴaƴansu ƙanana su kwantar su yanka da wuka wai sun ba da su kwansa ga Husain wannan bid'a ce asali hauka ne ba musulunci ba ne ba wanda ya ce kai wannan imamu Husain ya rasu an kashe shi ya yi shahada malamai na cewa kisansa musiba ce waɗanda suka kashe shi sun cancanci mai tsinuwa daga Allah ta'ala kuma Allah zai wulakanta su amma musulmi in musiba ta same shi baya fita daga sunna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa khlif li khairan minha ba zai ma rukunci ba ba zai ya gari gama ba zai kaza ba wannan shine sunna saboda kaga yin wancan ba daidai bane bid'a ce to sai aka samu wasu kuma tunda su waɗannan ƴan shi'a suna wannan sai suka ce to mu kuma mai da shi ranar biki ranar farin ciki saboda haka su kuma sai su ɗinkin kaya su abinci iri iri a fito da ganguna ana kaɗa kaɗa ana raye ibnu alhaji cikin madkhal ya akaito ya ga wasu a magharibul arabi har suna mai rawa har a masallaci ana buga ganguna ana rawa ana bin ita ma wannan bid'a ce ba a kauda bid'a da bid'a ana kauda bid'a ne da me da sunna ina fata gani a wannan a taƙaice a ɗan abubuwa da ya kamata in yi magana a kai kenan Allah madaukakin sarki ya datar da mu Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi ya ƙaskanta da kafirci da kafirai marasa lafiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya magabatanmu Allah ka ji ƙarsu da rahama Allah ya sa mu cika da kyau da imani akwai wani ɗan uwa da yake da buƙata mu sanya shi cikin addu'a Allah ya biya masa buƙatarsa ta alkhairi dukkanin ƴan uwa ma masu buƙatu Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi waɗanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu wannan ƙasa da muke cikin wannan tashin hankali na tsada al'amura Allah ka yaye mana Allah ka kawo mana sauki Allah ka yi mana maganin wannan tsada Allah ka sanya wa damunanmu mai albarka wuraren da suke da ban tsoro a wannan damuna na rashin ruwa Allah ka kawo ruwa mai albarka Allah ka kawo mana da wannan tsoro Allah ka ba mu lafiya Allah ka ba mu zaman lafiya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.